Baba ka sai aka kalla. Yo Kido, Yo Kido bala'i, yo Kido bala'i, yo Kido bala'i, yo Kido bala'i. Fresh. Fitattun jarumai biyu wanda suka fi kawo masana'antar Kannywood kuɗi. Kafin mu kai ku zuwa ga cikakkun labaran nan, ku danna mana subscribe a tashar mu Kukan Arewa TV. Ku danna mana alamar like ga wannan bidiyon da kuma alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun dora. Mun gode. ta girma kamar ta fashe. Ita ce ta rike ni kuɗin ta kashe. Malama I get money zo kwalama, Kido Alhaji na iya babu zama. Jarumai biyu wanda suka fi kawo wa masana'antar Kannywood kuɗi sun haɗa da jaruma Maryam Yahaya da kuma jaruma Rama Sare. Tun da aka kirkiri masana'antar ta Kannywood ba a taɓa yin jarumar da ta fi kawo kuɗi ba irin jaruma Rama Sare. Ita ce ta farko. Tun shekara ta 2015 kawo ga zuwa yanzu masana'antar ta Kannywood ba ta taɓa samun kuɗi da wata jaruma ba kamar jaruma Rama Sare. Jaruma Maryam Yahaya ita take biye mata. Jaruma Maryam Yahaya a yan kwanakin baya ta samu rashin lafiya amma duk da haka ita ce ta biyu inda ta fi kawo kuɗi. Tana faɗa inda Kido ba damuwa. Bana yanzu ko tana cikin ruwa. Kuɗin mu kullum yana da karuwa. Kayan ya koma yin garuwa. She call me first, ita ta ga rest. Ina bata tana cewa ta ga best. To masu kallo ku danna mana subscribe a tashar da Kukan Arewa TV. Ku danna mana alamar like wannan bidiyon kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun dora. Mun gode. Wai tana so ta bi 40, get money better muna jin alati. Ababa ta kuɗi a akwati. Yo Kido bala'i, yo Kido bala'i, yo Kido bala'i. Na so da